أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولن تجدوا كاتبا فرهان مقبودا فإن من بعضكم بعضا فليؤدي الذي تؤمن أماناته وليتق الله ربه. صدق الله العظيم. وبعد masu kallon mu da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Tariqa TV, muna mana sallama irin ta addinin musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannan muna ƙara ba wa masu bibiyan mu haƙuri ganin tsawon lokaci da aka ɗauka wannan shiri mai albarka bata samu zuwa ba saboda wasu lalura, wasu uzurai daga gare mu, kasance mu yan adam ne. Muna ba da haƙuri akan wannan, insha Allah daga yanzu insha Allah karatu sukan za su ci gaba da zuwa akai-akai da addu'anku da taimakonku. Ala kullum mukan so mai bibiya duk lokacin da ya ga mu yayi liking kuma yayi sharing, sannan zai iya bibiyan mu a sauran kafafen yada labarai na YouTube, Facebook, TikTok da dai sauransu. Tariqa TV dai ita ce. Kar a manta muna cikin wannan shiri mai suna rayuwa da addini a ƙarƙashin kusan yancinku, yadda muke karatu a cikin littafin Tuhfatul Hukam, mu yi fasara gwargwadon fahimtar mu kuma mu kara shi da yadda al'amura na yau da gobe ko kuma shari'u a common law suke. Insha Allah za mu ci gaba daga yadda muka tsaya, kuma za mu tashi ne akan babi na sabuwar babi, wato babun rahan wa ma ya ta'allaku bihi, babi da yake magana akan jingina da abun da yake da ta'alluki da shi. Wannan kusan babi ce ta farko a cikin wannan littafi wadda za ta fara bayyana ainihin mu'amala na ɗan adam, wanda shi ne ya jawo sanadiyan a yi alƙalanci ko wayansu abubuwa. Saboda shi alƙali yakan zauna ne ya yi hukunci akan mu'amalat na mutane, abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu na samun wasu takaddama da ya faru. Yasa ko a muƙaddima idan mai bibiyan mu zai tuna ya san inda malam yake cewa asartu fihi al-mailu lit-tabyini wa suntu hujudi min at-tadmin, saboda ya bayyana wasu irin abubuwa ne wanda na hukunce. To ya fara da shimfiɗan a san wane ne alƙali, menene qualities na zama alƙali, menene sharuɗa da rukunai na ita kankanta alƙalancin. Aka zo aka yi shimfiɗi akan uslub, wato procedure na yaya ake yi a yi shari'ar, wane ne mai ƙara, wane ne mai amsa ƙara, wane ne ya fara zuwa kotu, yaya ake yi a gabatar da shari'a, sannan yaya ake yi a gane mai gaskiya ko kuma a gane wanda bai da gaskiya, sannan waye ne zai kawo shaidu, waye ne rantsuwa ake kansu, sannan shaidan yaya ake, waye shaida, yaya za a yi a samu shaida, sannan yaya ake so halin mai shaida ya kasance, wani marhala ne ake yin rantsuwa, kuma yaya za a yi rantsuwan. In mai bibiyan mu ya fahimce mu ko yana bibiyan mu lahiya, zai fahimci cewa dukkan abin da muka yi daga farkon karatun mu zuwa yanzu duk ya kare ne akan wayannan. To yanzu ne za a fara wancan uslubi ne wanda yake nuna cewa hanyar sanin yadda za a yi alƙalancin da komai. To in ka san wancan ko kuma ka possession duk wancan kwalitin da aka yi, sai baka san yadda ya za ka yi hukuncin ba, ko kuma baka san hukuncen da za ka yi magana akai a kawo maka yi su ba, me kenan aka yi. Sai zama misalinsa kamar misali ne, mutum ya san dabarbaru da hikimomi na yin wa'azi, ya je ya yi karatu, ya yi digiri yadda za a yi wa'azi, ya san matakan da ake bi a yi, ya za ka yi convincing mutane su fahimci wa'azi, amma kuma bai da ilimin abin da zai karanta.
sai zama kullum ya zo kawai koyarwa mutane ya za su yi wa'azi ne ba wa'azin zai yi ba. To in har wancan ne kawai aka sani ba a san wannan ba to sai zama to babu amfanin alkali kenan. To shi yasa sai malam sai ya kawo qualities na alkalai din da uslubin da duk ake yi zuwa wannan wuri. To wannan shine babi na farko wadda za mu fara magana akan hukunce-hukunce. Malam ya fara da arrahanu. Arrahanu idan aka yi maganar rahan shine malam Bahaushe yake kiransa jingina. Jingina asalin kalmar idan aka ce arrahanu jingina ana nufin abinda mutum yake banta da shi. Yasa Qur'ani yake ce kullum ri'in bima kasabat rahina. Duka abinda mutum ya aikata ranar tashin kiyama ne shine zai dauki wannan abu, zai tahammulin sa. To shine arrahanu. A shari'a idan aka ce arrahanu shine wato wani mu'amala ce wadda haƙƙin mai ba da jingina da mai jingina suna da wasu haƙoƙi a tattare da abin da aka yi. Na farko shi wanda zai ba da jinginan kayansa, kayan nan haƙƙinsa ne, wanda zai karɓa jingina kuɗin nan haƙƙinsa ne. So an samu irbab na haƙoƙi guda biyu na wa'innan masu yin wannan mu'amala ta hanyar da shi wannan zai ba da dukiya, wannan kuma zai ba da kayansa domin a ajiye. To wannan a takaitawa kenan ma'anan wannan ita jingina da ake yi. Sannan jingina a musulunci abu ne sananniya wanda ma Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin alkur'ani cewa wa in kuntum ala safarin wa lan tajidu katiban farihanun maqbuda. Kaga inda aka samu asalin ainihin jingina kenan a cikin alkur'ani. Sannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tabbatar, har ma yake cewa dukan jinginan da za a bayar ta dawo mai shi manfa'a haramun ne. So kaga wannan ya nuna maka a hadisi da sunna da ijma'in malamai ma duka an yarda da ita wannan jingina da za a bayar. Kamar yadda muka faɗi, ita ce yadda mutum yana da wasu buƙatu, bai da zarriyar kuɗi ko bai da abin da zai tasarrufi da yin wannan al'amarin, ya kawo mai shi wani kayansa wanda ya zamanto ta kai kuɗin wannan abin ko tafi, domin a ajiye ya karba ya yi aiki da ita zuwa lokacin da aka yi ajali ya zo ya bayar ya ɗauki kayansa. To ita wannan jingina tana da arkan, tana da rukunai, tana da shuru. Idan aka yi magana akan rukuni, ana magana ne akan wasu abubuwa wanda in babu ɗaya daga cikin wa'innan abun, idan babu to babu abun. Misali in muka ce rukuni a ciki, in muka lissafo su ina ga sun kai rukunin sa guda 4 ne, wannan in ka ce babu guda ɗaya a ciki babu shi. Misali akwai ita arrahan din kanta, ma'ana jinginan kanta a same ta. Sannan a samu arrahinu. Arrahin shine mutumin da zai kawo kayansa a bashi jingina, security da zai bayar wanda ya zo karban kuɗi ya bada kaya shine arrahin. Almurtahin shine mutumin da a samu murtahin, mutumin da zai bada kuɗinsa ya karba kayan ya aje, mai dukiya kenan. Sai kuma almurtahanu da fatha, ita kuma ita ce kayan da za a bada jingina. So akwai kaɗan rikitarwa hakan nan kaɗan. Wani lokaci idan mutum ko a cikin gaggawa ce arrahin da murtahin sai ta tunanin waye ne rahin waye ne murtahin. To arrahinu shine wanda ya kawo kuɗi, wanda ya kawo kaya ya bada ajiyan gida, ya bada gidan shi ko ya bada wani kayan shi da ya karɓa kuɗi. Sannan almurtahin shine wanda aka kawo masa wannan kayan ko aka bashi gidan sannan ya bada kuɗin shi. Sannan shi abinda aka bayar din shine almurtahan. Can almurtahinu shine mai ba da kuɗi ya karba. Wannan murtahanu kayan da aka kawo, ko ma'ana gidan kenan, ko akwatin da aka bayar, ko wani kaya, ko wani gona, ko wani shago da aka bayar a matsayin jingina. Wannan shine rukuni. So that ana rasa ɗaya daga ciki to babu jingina. Sai ba a samu wanda almurtahin ba, ko ba a samu murtahan ba, ko ba a samu arrahin ba, babu. To wannan shine rukuni. Sannan akwai shuru.
bayan an samu wa'innan rukunin ya haɗu, to akwai sharruɗa, su ma wa'innan sharruɗa din in aka rasa ɗaya to babu ita. Shine sharaɗin ya zama kayan da za a ba da jinginan ta zamanto halaliya ce, ma'ana musulunci ya yadda da tasarrufi da wannan a matsayin harkar ciniki, kasuwanci, saboda a ƙarshe idan rikici ya kai ko kuma abu ya gagara, shi wanda ya karɓi kuɗi ya gagara kawowa, za a kai kotu ne, alkali ya sayar da wannan abin a ba wa mai kuɗi kuɗinsa. So kaga ashe ba zai ba da jinginan abin da ba a sayarwa ba a musulunci. Sannan ya zama abin yana da kimar da daidai kuɗin da ka karɓa ko fiye, kar ya kasa. Ka zo kana neman naira miliyan 1, sannan ka kawo motar da bata kai miliyan 1 ba, to shi ma sharadi ya faɗi. Dole ne ka kawo motar da take da kimar miliyan 1 ko sama da miliyan 1, saboda me, as the event of ka gagara biya, sai a sayar a bawa mai kuɗi kuɗinsa, a mayar maka da sauran canjin kayan abu. Sannan lokacin da za a kulla ta, za ka kawo kayan, za ka kawo motar, ko za ka ba da gidan, ko za ka ba da filin, ko za ka ba da shagon, a samu shaidu su shaida cewa ka ba da wannan kaya, motan ko mashin din ko keken ko gidan, ka bayar, ka karɓi wasu kuɗi. Dalili zai yi wa daga baka zo ka ce sam ba haka bane, ma'ana ba jingina ka bayar ba, kawai ka bashi ɗani ne ko kuma wani abu, ko ma ka zo ka buga masa shari ma ka ce sam ai kawai sato waye, ko kuma shi wanda aka bashi jinginan ya zo ya ce sam sayar masa kai. So kaga duka wannan. Amma idan aka samu shaida wanda zai tabbatar da cewa akwai wannan din, an ba da shi jingina ne, to kaga wannan ya zama an samu sharaɗi kenan wanda ya cika. Sannan na hudu na ƙarshe, ya zama kayan jinginan ba zai koma wurin mai ita ba. Ka kawo mashin ɗinka a jingina ko motanka a jingina, kar kuma an jima a ganka, ko da ta hanyar aro ne kuwa, idan ka dawo ka ce dala ba na aron mashin ɗin nan bari je in karɓo wani abu, to wannan jingina ya faɗi, an samu wani sharaɗi da ya rusa. Sai dai ya zama to ka koma harkar da za ka karɓo bashi, ya zama bashi ne kawai kake bi, amma ba maganin jingina ba, saboda ka karya wata sharaɗi daga ciki. Shari'ar musulunci in ana maganin jingina a takaice, duk da cewa insha Allah muka shiga ainihin samun cikin karatun za mu ga wayannan abubuwa da muka faɗi, amma a babin shimfiɗa muke faɗin haka. So a common law, misali a wajen turawa, ko kuma ce a cikin tsari na kotunan da suke mu'amala da turawa, ko kuma abin nan kundin tsari na ƙasa, idan aka yi maganan jingina, ita ma akwai jingina din, amma akwai wasu abubuwan da suka saba wa shari'a, da shari'ar musulunci ita bata gamsu da wannan ba. Misali a wajen rukuni a wajen sharadi na maganan cewa sai ya zama wani abu ne wadda aka yarda a yi wannan, kagan ka zo maganan common law ba ruwansu da wannan, provided dai wannan abin ana masa kima ko yaya ne. Misalin alade ne zaka yin jingina da shi misali a can, ko kuma abin nan na giya ko wani abu, duka wannan za a iya yin abu da shi, abin da ya shafi common law. Sannan su ma exactly yadda muka yi maganar cewa wani dukiya, wani ne akwai mai karban jingina, akwai mai bada jingina, sannan akwai kayar jingina, to duka su ma suna daga cikin wayannan conditions sun, dole sai an samu wannan, yadda su zaka ji suna amfani da mortgageo and the mortgagee, sannan a samu mortgage din kankanta, sai kuma ainihin subject matter din, su ma wayannan rukunai guda hudun nan duka suna nan. Ma'ana ita kankanta mortgage din akwai jinginan kenan, akwai mai karbanta, akwai kuma mai bada ita, sannan akwai kayan, su ma akwai wannan. Sannan su a common law an kasa jingina gida biyu, akwai legal mortgage, akwai equitable mortgage. Abin da ya wato a gurguje dai bana son je abin deep, amma a gurguje dalilin da ya sa aka zo da irin wannan, su a da
a common law farko al'adun tura da suke yi, idan aka bada jingina aka sa rana, misali ka kawo motanka zuwa wani sati zaka kawo wannan kuɗin, in satin ya wuce baka da wannan kuɗin, mai mota ya ko nawa ka karɓa ya ci motanka. to aka zo lokaci ya ci gaba da equity ya zo, sai aka samu wani abu da ake kiransa equity of redemption, har ma suka kawo wani maxim, once mortgage always a mortgage. tun lokacin da aka ce mortgage ne, ma'ana shi mai haƙƙi mai kaya still yana da right of redemption, ma'ana yana da haƙƙin dawo da kayansa a wurin shi. wannan a gurguje ne nake bayarwa, amma mahallin shahidin mu shine su ma akwai wancan abubuwa guda 4 da na lissafa din. sannan in su ma wajen sharuɗa akwai sharaɗin duka ya zama shi ma kayan da za a aje din ya zama mai iya biya ne, saboda shi ma at the event ba iya ba za a je a sayar din a biya din da wayannan, amma su ba su da wani sharaɗin kaya ya zama halal ne ko ya ne dai, ko provided din abu za a iya masa kiman kuɗi, su ba ruwansu za a iya yin mortgage da shi, za a iya yin jingina. to wannan equitable legal mortgage din shine mortgage ne arrahanu, ma'ana jingina ce, jinginan da yake ta escape mu, jingina ce wadda ake yi amma akwai wasu sharuɗa da ƙa'idodi da ake yin sa a rubuce, ma'ana akan yi shi ne is a contract under deed ko under seal, ma'ana sai an zauna an rubuta cewa kaza da kaza, a rubuta mai ba da kaya ya sa hannu, mai ba da dukiya ya sa hannu, shaidu su sa hannu, sannan a je a mata rijista a gwamnatance. shi yasa idan ka zo misali yanzu haka za ga mutum yana da, in zai sayar da gidansa ko banki za su yi wani mu'amala da shi ko wani abu, sai an je a duba file din wannan din a Ministry of Land, a duba a gani shin akwai mortgage a kai, ma'ana an ba da jinginan wannan gidan da yake so a ba da ma. yau da misali mutane sukan je su karɓa bashi a banki sannan su kawo takardun gidansu a matsayin jingina, to za a yi shi a rubuce. to wannan deed din akan je a yi rijistanta a cikin Ministry of Land a file din, sai a saka a ciki. so kai mai neman sayan wannan gidan zaka je ka bincika, an ka bude sai ga lalle akwai mortgage a kai, sai ka san wani irin ciniki za ku yi. so wannan a takaice shine legal mortgage. shi kuma equitable mortgage, duk wani abin da ya kasa a wancan, in akwai wani sharadi guda ɗaya da ya kamata a cika a can ba a yi ba, sunansa equitable mortgage. duk lokacin da ka je a wannan suna maganar equity, so ma'ana wani babi ne, wani yanki ne na adalci, saboda zuwan equity ne ma har aka samu wannan adalcin din cewa ko da legal mortgage ne kuka create tsakaninka da mutum, lallai ko da wa'adi ya wuce daga ranar equitable mortgage ɗinka ya fara, equitable right of redemption suke cewa, wato haƙƙinka da kake da shi equity ya baka wannan haƙƙin, zaka dawo ka karɓi kayanka, ma'ana ka samu kuɗi ka zo ka karɓi wannan kayanka. sai dai abin ya ki tsira ne sai a tafi kotu kuma ta je ta ribokin din wancan abin, kuma sannan ta mata kuɗi ta sayar, ta ba wa wannan kuɗinsa, ta ba wa wannan haƙƙinsa. so wannan initial shine a takaicen takaitawa abin da ya shafi arrahan, wannan shine shimfiɗa kenan da ya shafi ta. insha Allah idan muka shiga ainihin tsakiyar karatun za mu zo mu ga yadda abubuwan za su fito mana kuma a fili, kuma insha Allah za mu tafi. alhamdulillah malam ya fara da cewa arrahanu tawsiqun bi haqqin murtahin wa in hawa qabil ghaibatin dumin ma lam takun lahu alayhi bayyina lima jara fi shanihi muayyana wa in yakun inda aminin wuqifa fala damana fiha mahma talif wal hawzu min tamamihi wa in hasal walau mu'aran inda rahinin batal. yace arrahanu tawsiqun bi haqqil murtahin. idan ake maganan jingina, wato wani samun tabbaci ne a wajen haƙƙin shi al-murtahin, ma'ana wadda zai ba da dukiyarsa, mutumin da zai ba da dukiyarsa ya karɓi kaya ya ajiye, wato shi wannan jinginan wani abu ne wadda zai ba shi aminta wannan kayan da ya karɓa. Mala ya ce wa in hawa ƙabila ghaibatin domin, idan mutum ya karɓi shi arrahinun kenan, ya karbi kayan da take iya karbar ajiya, sai yayi da awan taɓata zai biya. misali Zaidu yana neman kuɗi sai je wurin Amru
ya ba wa Amru wayarsa ta salula cewa ko ya bashi kwamfutansa akan ya bashi kuɗi, shi kuma Zaidu ya bayar, Amru ya bashi wannan kuɗin. So wannan abun ƙabila ghaibatin ne, tana karɓar ajiya, ma'ana zai iya ɗaukan wanga waya ya je ya nima wani wuri ya ajiye ta, zai iya karɓar wannan system ya je ya ajiye ta a wurin da wanda babu wanda zai zo ya gani, ma'ana wani abu ne wanda take karɓar ajiya, za ta karɓar ɓuya, za a je a ɓoye shi ba a ma san yadda yake ba. Shikenan sai Amru sai zo yake maganar cewa ai wannan abin ta ɓata. Malam ya ce domin zai biya, saboda ƙabila ghaibatin ne. Allahumma malam sai ce to malam ta kullahu alayhi bayyana, in kaga ko bai biya ba to an samu shaida wanda suka zo suka tsaya masa suka ce kwarai cewa da yi an sata nan fa da gaske satawar akai, da gaske an sata wannan kaya da yake wannan waya. Lallai jiya mun samu labari an shigo gida nai an masa fashi an tattara dukkanin wayoyinsu. Abun wuya ne, wata misali mace ta kai gold ɗinta ta bada ajiya sannan ta karɓa kuɗi, sai wannan da aka bata jin ce an sata za ta biya. Allahumma sai dai in an samo shaida da zai su zo su tabbatar cewa lallai an yi sata jiya, an yi fashi jiya a gidan wance kuwa, kuma an ce an kwashe musu hadda sarakuna. To idan aka yi wannan ba za a biya ba. To shi kuma wancan kuɗin fa, ai asara ne ta hau kan mai kaya, zai biya wancan haƙƙin. Allahumma sai dai wannan ya yafe masa. Amma a shari'a ba, in dai aka ce zai biyan nan zai biya ne ko yaya ne. In kimar abin ya kai kuɗinsa to sun yi 0-0 kenan. In kimar abin bai kai ya fi kuɗinsa sai ya ciko masa kuɗinsa ya bashi. In kuma babu shaida kenan zai biya, in kuma da shaida da ya tabbatar da haka to shikenan malam suka ce ba komai. Lima jara fi sha'anihi muayyana, wanda za su bayyana haka din a cikin sha'aninsa cewa lallai an yi, ko yayi bayanin gobara aka yi. Idan aka ce ai an yi gobara, ce ai lallai kuwa aka zo aka bada shaidan cewa lallai an yi wannan gobara, kuma har gidansa abubuwa da yawa ya kone, ba ma abin da ya fita da shi daga gidan. Kaga a ciki akwai handset ɗinka, ko a ciki akwai gold ɗinki, ko kuma a ciki akwai laptop ko wani abu da yake karɓan ɓuya wanda aka ajiye. Idan kuma wani abu ne wanda ya zama ba mai karɓar ɓuya ba, to kaga shi wannan ai ƙarar za a gani. Misali gida, ce gida ya yi gobara, ba zai biya ba. Allahumma shi ma sai in an samo shaidun da suka ba da cewa sakacinsa ne ya ja, ko shi ya sa gidan, ko shi ya sa a sa. Misali kila yana neman dama ne, ga daman ya zo tunda yana da access da gidan zai iya shiga misali. To kaga a wannan yanayi sai a ce shi dole zai biya. Akwai bayanan da ya kamata su fito a cikin muƙaddima wanda suka dan fitar min a cikin yanayi. Na san duk da cewa za mu je, amma yana da kyau mai sauraron mu ya fara tsinkayen irin wa'innan yanayi. Misali kayayyaki na jingina mutum yana iya amfani da su, duk da cewa akwai bayanan ya kamata su fito ne a babin shimfiɗa, saboda at least mu tattaro wannan al'amari nan. Idan mutum aka bashi jinginan gida ba zai yi amfani da wannan gidan ba, aka bashi jinginan mota ba zai yi wannan amfani da shi ba, aka bashi jinginan dabba ba zai yi amfani da ita ba. Duk wani kayan jingina ba amfani da shi, sai dai ka aje. To dama abin da ya shafi a dabbobi, Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma duk wanda aka bashi wannan din kuma ya zama yana ciyar da shi babu laifi za a yi amfani da shi. Misali dabba, saboda ciyar da shi da yake yi zai iya amfanuwa da shi. Misali in doki ne wajen hawa, misali in sa ne ko wani rakumi ko na abu wajen tatsar nonon a yi amfani da shi, saboda shi yake ciyar da su. Don ba zai yiwu ya ajiye dabba a gida ne bai ci ba. Amma ba za ka kawo wannan kiyasin ka dora akan abin da ya shafi mota ba, ka ce ai mota in baka sa masa mai ba zai tafi, don ya zauna kuma ba abin da zai faru. To akwai irin wa'innan duka abubuwan da ya shafi jingina, duk ana lura da su, ko wa'insu abubuwa. Shi ma akwai yanayin da mutum zai iya yin amfani da kayan jingina, amma idan ta haɗu da ciniki. Akwai instance, daman misali mutum ne ya zo ya sayi gidanka, da ya sayi gidanka sai ce amma ba zai ba kuɗi ba sai wani sati, sai ka ce ni kuma ba zan
ba zan ci gaba da amfani da gidan zuwa wani sati, ko ba zan baka wannan gidan ba sai zuwa bayan wata 2, ba zan baka kuɗin ba sai wata 2. sai to ni ma zan ci gaba da amfani da gidan zuwa wata 2, saboda me yasa gidan ba za ta lalace ba abin da zai canja masa, ko filin da kake kasuwancin ka ba zai lalace ba. To wannan babu laifi, za a iya in aka sharɗanta yin amfani da shi din za a yi. Amma in ma ba a sharɗanta ba to haka za ka fita daga gidan. Amma tun farko kun sharɗanta shi kenan. Abin da ba a masa shine kaman abin da ya shafi kayan itace. Na sayar da wannan bishiya, ya ce ba zai bada kuɗin ba sai watan gaba, ba za ka sharɗanta cewa to zan yi amfani da ganyen ba, musamman in ba su nuna ba. Dama su ma dan idan sun nuna za a iya amfani da ita, saboda daman ya halatta ko a wajen nau'i na ciniki, idan aka yi cinikin bishiya a yi ta ba tare da 'ya'yan ba in sun nuna. To wannan yana daga cikin abin da shi mai sauraro ya kamata ya fahimce su kafin mu shiga. Alhamdulillah muke magana cewa idan wannan abin da baya karɓar ɓuya ne fa, shi kuma wannan shi kan daman zahiri ne. In an je za a ga gidan a ƙone, in an je za a ga shagon an fasa, an je duk dai wannan abin da zai zamanto shi ba za a iya ɓoye shi ba, to lallai za a je a gani wannan zahiri ne. Shi ma nan sai in an tabbatar cewa lallai akwai sakacinsa ko akwai wani abu ko shi ya jawo, to za a sa shi ya biya. Malam ya ce wa in yakun inda aminun wuqifa, to shi kan fala damana fihi mahma talif. Amma idan kayar jinginan almurtahan din yana hannun wani wanda aka amince da shi ne fa, to shi kuma fala damana, ko mun in abin ya bata ba zai biya ba. Dalili shine ba shine almurtahin ba shine mai karban jinginan ya aje kayan ba. Misali ka kawo jingina na handset ko na system din ko na motanka ko na gida din, sai shi ya ce ni ba zan karba takardun gidanka ba zan karba motan nan aje ba, ni gaskiya ina tsoro handset yanzu inda yara suke yawan shiga gida suke abin nan, karba handset ɗinka zuwa kwace ba ruwana, amma na yarda mu je mu ba wani. Dukansu da mai karban jingina da mai bada jingina sai suka amince da wani. To in aka yi masa, in wannan abin ta salwanta ko aka sace ko wani tsautsayi ya haukanta, ba zai biya ba, saboda daman shi baya cikin wannan transaction din, illa iyaka shi an amince da shi. Tunda an amince da shi kuma, to kaga babu maganan biya a cikin lamarin da zai yi, babu wannan. Allahumma shi ma sai dai in sakaci ya amfani da shi ko kuma ya salwantar, wannan kuma dole zai biya mai haƙƙinsa. To wa'innan, saboda yanayin lokaci ba za mu so mu wuce baiti na gaba ba, za mu dakata insha Allah. Idan muka zo za mu tashi baiti na gaba a ci gaba da wannan karatu namu. Amma ala kulli halin dai mutum ya fahimci cewa mun baro wani yanki na muqaddima, mun shigo wani yanki na farko da muka fara magana akan abin da ya shafi mu'amala tsakanin dan adam. Daga nan har ka wuce abin da ya shafi cinikayya, aka je a je maganan gado, duka wannan maganganu ne wanda yake faruwa a tsakanin al'umma. Ba magana ce ta ibadat ba, daman shi ibada shi wannan tsakanin bawa ne da Allahnsa. Ko ka taba jin wani ya kai karan wani cewa gashi ya yi sallan azhar guda 3, ko kuma ya yi sallan asuba guda 4? Duk wannan alkali ba da wani abu a wannan, sai dai a samu ayi wa'azi. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya bamu dama muka gabatar da wannan darasi, kuma muna roƙonsa Allah ya ƙara mana basira da fahimta a cikin abubuwan da muka yi kuskure, kuma Allah ya yafe mana. Kamar dai yadda muka faɗi a farkon karatun, mai sauraron mu zai iya samun wayannan karatuttuka a sauran kafafen yaɗa labarai na YouTube da Instagram da ma Facebook. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.